details din bai kamata a ce na yi reacting ba ma. Ya kamata koma yaya ne in tsaya in yi magana da ita dan na zuciyata. To sai na zama provoked saboda like I said mutum dan tare ne bai cika gungu ba na zo na yi magana. I should have allowed it. Na yi kwana biyu trying to reach out, nothing, and I got provoked really, and na zo na yi abin da na yi. To nan bai kamata wannan bai dace ba, bai kamata a ce ko yaya ne ba mun yi losing temper din mu to that extent ba. Ya kamata mu tsaya mu ji kan magana tukunna, mu tsaya koma ya haulu mata haulun tsatte. Wani lokaci ko a kasuwa ne za a iya haduwa, za ka iya tambayar mutum, balle koya mutum yake gudun ka. Wani lokaci mutum ya yi avoiding ɗinka baya son confrontation ne, ko yana jin kunya, ko kuma baya ma son wani abu ya tashi. To kaga baiwar Allah nan ta yi aure ba a daɗe ba, bai kamata a ce irin wannan ya faru ba. Kuma ko yaya ne, ko yau Laila shekarar ta 40, na san na bata ɗan shekaru dai ko da ɗaya ne ko biyu a gaba. To bai kamata ba. To ubangiji Allah ya baku hakuri, da Allah da annabi ku yi hakuri. To my family, da Allah ku yi hakuri, ita ma na bata hakuri, and her family, da Allah kowa da kowa ya hakuri. Mutane out there dan Allah da annabi ku yi hakuri, a bar zage-zagen nan ya isa. Tun jiya nake roƙon ku da shekaran jiya, dan Allah don't insult anybody on my behalf. Don't insult anybody on my behalf. And I pray, I also I'm begging you that please don't insult me on her behalf, because I don't want to believe again that an ce za ta sa wani ya zake ni. Ban yadda ba. Her friends that are reaching out to me, please and please stop. Her friends that are insulting me and those that are saying da Allah sun ji daɗi, to ni ban ji daɗi ba. Ba tarbiyyar gidanmu bane.